yasa yanzu waɗanda suke karuwancin sai a ba su jari a ce kawai abin da zaki kama kanti. Shi wannan abin zaka ga ai ba shi yake bada kuɗin da ake siyan motoci da iPhone 16 da kaza. Wannan kantin kai ku kanti nawa gare ku? Wani irin mu'ujiza ce na kantin? Kantin da ake sai da mai, man gashi, ko kantin da ake sai da maganin ƙarfi, ko kantin da ake sai da takalma ko jakunkuna, kuma da motan miliyan 60, miliyan 40, miliyan 30, miliyan 10, miliyan 15, kuma da iPhone ta miliyan 6, ta miliyan 5, ta miliyan 4. Haka ne ma sai mu bubuɗe kantina. Kama kai ka san wannan kantin mafaka ce. Ba yadda za ka yi kuma ka zo ka kama mutum yana sana'a. An fito da wasu code na in ana iskancin da wani code ake wanda code din ma ba za ka gane ba, sai in na ciki ne yake son ya taimake ka ya gaya maka me yake ciki. Kamar yanzu wannan wata ce kawai ta ji wa'azi sai ta ce bari in nuna muku wani abin da ba ku sani ba. Dan Allah ina muka sa kanmu. Ta yanzu wannan ma hatsarin wannan hotunan da aka tura yanzu dole sai dai mu ɓoye su mu ma. Saboda yanzu da za mu sake su a social media, wani zai ga matarsa, wani zai ga yarsa, wani zai ga kanwarsa, wani zai ga babarsa, wani zai ga yarsa, kuma kai baka sani ba, ka tafi kasuwa ko ka tafi makaranta, matarka tana fita karuwanci baka sani ba. Kai da ganin yan matan nan ka san daga gidajensu suke, da ganin matan auren nan ka san basansu ba sani ba. Shi yasa ai ta wa'azi, ai ta ilmantar da mutane, ai ta ja musu Allah, ta haɗa su da Allah. Mai tsoron Allah sai ya daina. Kuma an gane yanzu da mutum yana barna da katin kare sai ya tafi a masa court order, sai a turo ma takarda kakka kama wannan, in ji kotu. Ya za ka yi? Ko kana kama shi sai masu 'yancin ɗan adam su zo. Shi 'yancin ɗan adam nan wato dama an ƙirƙiro shi ne domin a ba wa ɓarna mafaka. A ba wa ɓarna mafaka. Ko almajiri ka gani a hanya ka kwashe su sai a ce ka taɓa 'yancin ɗan adam, ka ba su lalace.